kishi ba hasara. Najo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda no singers babba da yaro duk na Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Mejo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers babba da yaro duk namu. Sarkin mu mai halitta kai ta daɗa marar adadin sallati abun abana na farida. Auren na moda no singers dauke da baitika dan gaida. Mejo Muhammadu majesty asa da people na gaida. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Najo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers babba da yaro duk namu. Kafin na je gaba zan sauka gari na kaura gaida ka da kai da su al'ummar ka. Yara da manya na saka maza da mata ba shakka. Ta bare turmi ku ce duka auta na momi na ta soke NS ko zan mika. Kurum na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasara. Mejo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers babba da yaro duk namu. Auren na moda no singers ba ma da kowa sai Allah. Idan ya so sai mai suna aka san hakan ba illa. Komai wani sake son ka ya baka kullum madalla. Amma fa bai arzitawa sai dai kaleki jallalla. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Mejo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda no singers babba da yaro duk namu. Zaki a dawa bai bacci kifi a lafi da fifici. Kura akwai da bambanci aikin hali ba ya kunci. Auren na moda da sasanci gari na kaura da lidanci. Sarki na kaura mejo ne kusan da baya wawanci. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Najo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers. Na gode. Auren na moda no singers muna da jinni har ajika. Idan mun san za mu yi aiki muna nazar na baituka. Waka ta aure ko suna hada da so duk za mu maka. I have confirmed not indirect komai kake so za mu maka. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Mejo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Ai sannun ku. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin waya kamar haka 081-0035-7493 070-1991-2375. Na gode. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Najo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers. Ai sannun ku. Auren na moda not singers babba da yaro duk namu. Muna da kishi kun san mu yara da manya abokan mu babba da yaro duk namu. Jaha ta Zamfara gatan mu gari na kaura na son mu. Mejo Muhammadu sarkin mu haba garin kaura namu yara da manya ku yafe mu. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Mejo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers. Na gode. Muna da jarum mai tilas na sa su duk manyana ne. Auta na momi ni yaro amma ba su oganni ne. Idan kun zo za ku yi aiki ku bani ko su duk ɗaya ne. Muna da girma ni guna gare ku ni dan auta ne. Group na mawaka yan kaura muna da kishi ba hasada. Najo Muhammadu sarkin mu babban uba ne majesty. Auren na moda not singers babba da yaro duk namu. Odasiram diyo gana ne. Kabir ba da shi naune. Anas po kai masta ne. Anas so ka gane. Arabi kabir babba ne. Bangin zamani shi na
queen na gaida ki, kina da kyau mai alkunya. Fansi da Salis yam soba, bangis dangata duk darne. Aisha Bauchi walida, busogun waka kun zaune. Hajiya anti na gaida ki mal abuwa kin gane. Group na mawaka 'yan ƙaura muna da kishi ba hasada. Najo Muhammadu sarkinmu, babban uba ne majesty. Ƙauren na moda not singers, baba da yaro duk namu. Najo Muhammadu sarki ne, KNS mu ko gurum ne. Ƙauren na moda gari ne, jihar da Zamfara gidda ne. Kudin kusan dangina ne,